Jama'a assalamu alaikum, barkanku da zuwa wannan channel mai albarka wato Bikas Hausa TV, channel mai albarka wanda yake kawo muku fashin baki dangane da labarurruka da abin da suke faruwa da kuma abubuwan da yake faruwa a Najeriya ko kuma duniya gabaki daya. Kada ku manta, idan wannan ne farkon zuwan ku wannan channel mai albarka, ya kamata ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alaman kararrawa domin samun ci gaban labarurruka ko kuma fashin baki dangane da abubuwan da suke faruwa a duk duniya gabaki daya ko kuma in ce kasar mu ta Najeriya gabaki daya. Jama'a, kamar wannan thumbnail namu da kuke gani, za ku ga hoton wannan dan China, idan ba ku manta ba, wanda ya yi wa Ummul Kursum kisa gilla a jihar Kano a wata unguwa da ake kira Kabuga. To yau 4 ga watan Satumba shine alkali wanda ya aje shi a watan trial akan 4 ga watan Satumba za a fito da shi, za a kawo shi kotu domin yanke hukuncin ƙara kaka. To jama'a, kun ji wata shari'a da ake yi a nan Najeriya irin tamu, ka tsaya ka ji badakalar da take faruwa. Wai da aka kai dan China nan kotu, sai ya nuna cewa karab shi baya jin Hausa kuma baya jin Turanci, saboda haka alkali ya yi masa uzuri, ya daga shari'a, ya ce sai an je China an ɗauko ɗan Chinese ɗin da zai rika zuwa yana fassara abin da zai faɗa domin kariyar kansa. To jama'a, nan ina so ku yi amfani da hankulanku sannan ku gane wani abu. Wai shin shi wannan dan China Mr. Gay mai shekara 47 wanda ya samu Ummul Kursum din ya kashe, lokacin da ya same ta yana son santa, da wani yare suke tattaunawa? Shin da Chinanci suke tattaunawa ko kuma da Turanci ko kuma da Hausa? To ni na kasa ganewa. To ga dan China dai ya zo nan cikin kotu, ya ga alkali, ka san alkali dubarudu abin tsoro ne, ya ce baya jin Hausa baya jin China, sai an ɗauko masa ɗan uwansa daga China a kawo masa nan, shi zai rika translation ko kuma ya rika tafinta na abin da zai rika faɗa. Jama'a, automatically wannan abin za ku duba ku gani rainin hankali ne. Ana fifita farin mutum akan baki a duk duniya gabaki daya, mu mun riga da mun san wannan lamari. So jama'a, ku lura da wannan abun. Yanzu gwamnatin jihar Kano ko kuma in ce gwamnatin federal government da gwamnatin jihar sun ɗauki nauyi, za a je a ɗauko lawyer, za a je a ɗauko mutum daga China a kawo shi, sannan ya rika bawa tafinta dangane da maganar da zai rika faɗa shi wannan ɗan Chinese ɗin. Haba jama'a, ya kamata mu sa wannan abun a addu'a domin Allah ya kwato ma Ummul Kursum haƙƙinta. Jama'a, ni abin da yake bani mamaki shine cewa wannan gidan ya taka ya shiga har ɗakin ta ya caccaka mata wuka. Mai shekara 47 ya dade a Kano, amma rasa to mu'amalar da yake yi da mutane da wani yare yake yi. Yanzu tafinta wanda zai rika fassara abin da yake faɗa, duk jihar Kano an rasa Chinese din da zai iya zuwa yayi tafinta, sai an tafi ƙasar China a je a ɗauko wanda zai mai tafinta. Haba mai sauraro, ya kamata ka san cewa wannan lamari akwai wata abu a ƙasa wadda mu ba mu sani ba. Muna fata dai Allah ya karɓarwa wannan baiwar Allah haƙƙinta, duk da cewa in kuda wannan abinda Hausawa suke cewa in daddawa da wari, na dai manta kalmar da ake faɗa, amma mun san cewa Ummu Salama ma ita ma tana da kwaɗayi, duk da dai cewa ta rasu Allah ya ji kanta, amma me zai haɗa ta da ɗan China? To gashi nan dai an fara kumbiya yadda za a yi escaping wannan ɗan China a kubutar da shi, saboda yanzu sai an je China an ɗauko masa tafinta. Mai sauraro, ka yi tunani cewa idan kai ne a China hakan ta faru da kaga kashe mutum, wallahi ba wani tafinta da za a ɗauko ma, ba ma wani wanda zai kula ka. Kai kana kashe ta ma a lokacin za a nuna ma ƙabilanci, wallahi sai sun kashe ka har ƙasa murris. Ba wai ina tunzura jama'a ba ne, ina faɗin gaskiya ne dangane da abin da yake faruwa. Jama'a, ɗan China dai yana nan yana holewarsa saboda ya samu magoya baya da ƙungiyoyi da yawa wanda za su ɗaure masa gindi. Saboda haka yanzu jama'a, sai mu tattara mu je China domin a samu wanda zai yi tafinta domin ya fassara abin da ɗan China yake faɗa. kun ga ni abin da yake bani mamaki, tun da ya samu Ummul Kursum suke hira har ya zama na saurayinta, shin wai da wani yare
To mai sauraro ka biyo mu a wannan channel mai albarka wato Bikas Hausa TV domin samun ci gaban labarurruka da suke faruwa a duniya gabaki ɗaya ko kuma Najeriya. Domin ma samun ci gaban wannan ɗan China da ya yi kisan gilla ma Ummu Salama domin jin ƙarshen shirin nan. Yanzu dai ni ma na tattara nawa zan yi ƙasar China domin a je a samu tafinta wanda zai fassara abin da yake faɗi da Chinese zuwa Hausa. Ko a ƙasan China ana yin Hausa ne? Kada ku manta ku danna mana subscribe, ku danna mana alaman ƙararra a wannan channel namu Bikas Hausa TV. Kada ku manta da mu.